Menene dalilin da ya sa Aliyu Ɗangaske wato Presido ya sa hukumar Hizba ta kama matarsa wato Sumayya? Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin cikakken labarin da muka zo muku da shi. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Katabi News TV, tashar da take kawo muku zafafan labarai da rahotanni. Idan wannan shine farkon shigowar ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi dangane da shirin labari na zango na 15. Alhaji Aliyu Ɗangaske, wanda aka fi sani da Presido, ya turo hukumar Hizba mota ɗaya domin su kama matarsa wato Sumayya, yayin da ta aikata masa babban laifi wanda ya faɗa da bakinsa cewar ba zai taɓa yafe mata wannan laifi ba. A cikin shirin na labari na zango na 15, hukumar Hizba ta zo mota ɗaya inda ta zo ta kama Sumayya dumu-dumu da mummunan laifi na aikata kisan kai, yayin da Alhaji Aliyu Ɗangaske wato Presido shine ya turo su da kansa, sakamakon ana zarginta da cewar ta zubar da cikin ɗansa. Ba don komai ba sai don kawai ya ƙi amincewa da buƙatar ta ya daina aiki a TOP ko kuma su raba gari tsakaninsu, yayin da Aliyu Ɗangaske wato Presido ya yi furucin cewar ai kuwa ko da sun rabu to akwai rabo a tsakaninsu, inda Sumayya cikin fushi ta je ta zubar da cikin domin ta nuna mai cewar babu wani abu da zai kasance tsakaninsu tunda har ya ci gaba da aikin TOP. Wannan dalilin ya sa Aliyu Ɗangaske wato Presido ya je ya faɗa wa hukumar Hizba har ta zo ta kama Sumayya, inda za a je a gurfanar da ita a gaban kotu domin a yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Ta ɓangaren maman Sumayya kuma yankar jiki ta yi ta faɗi sakamakon mummunan labarin da aka zo mata da shi na cewar 'yan Hizba sun zo sun kama Sumayya a bainar jama'a, inda daga bisani Baba Rabe ya ɗauke ta ya kai ta asibiti. Daga farfaɗowarta kuma ba ta taso da cewar komai ba sai cewa ba ta buƙatar Sumayya a kusa da inda take, sakamakon a wancan lokacin ta yi kuka iya kuka don ganin cewar ma'aikata sun kama Sumayya akan laifin da ba ta aikata ba. Amma kuma sakamakon wannan abun kunya da Sumayya ta yi, to ta je ta girbi abin da ta shuka. Bayan gurfanar da Sumayya a gaban alkali, alkali yanke mata hukuncin shekara 15 a gidan gyaran hali. Waɗannan su ne jakwake da suke kasancewa a cikin shirin labari na zango na 15. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Katabi News TV domin jin wasu zafafan labaran da rahotanni da za mu dinga zuwa muku da shi. Idan wannan shine farkon shigowar ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Katabi News TV.